Assalamu alaikum. Jaji barka da wannan lokaci. Barka ka dai. Za ki gaya mana me cikakken sunanki? Sunana Fatima Lawan, wadda aka fi sani da Hajiya Fatima Mallu kuma. Ina role ɗin da nake buga a wannan fim ɗin shine a wannan fim ɗin mai suna Waye Sirikina. Na'am. Wani role nake buga wanda zan bugar da mai kallo in ba ya tsaya ya nutsu ba zai gane ya fim ɗin ya tafi. Fim ne da ya yi nutso a cikin harka na addini domin a wayar da mutane. Don ina auren ɗa kuma uban yana auren yata. To shine aka sa sunan fim ɗin Waye Sirikina. So Waye Sirikina ina nan tafi. Masha Allah, to waye shi daraktan wannan shi labari? Wannan daraktan wannan fim shine Kamal H mai Katifa. To producer kuma fa? Producer ita ce Hajiya Sadiya Musa da aka fi sani da Azumi. Azumi a fim ɗin daɗin kowa. To masha Allah, wato kice dai a buɗe idanuwa za a sha kallo. Za a sha kallo inda tsohuwa ce wa yaro fari. To Allah ya saka da alheri. Amin. Mun gode.